Yusuf shale bari kyale shi ya isa kai da tun lokacin da ka ci zarafin babana ya kamata ne shi yake ka amma na barka yanzu kuma babana ya barka. Shin ka san dalilin da ya sa ka kubuta daga mutuwa har sau biyu? To ka ji nan ni ba dan kawo aiki bane kamar yadda kai tsammani. Ni ne saurayin ƙanwarka. Shi da Amrita suna soyayya, ni kuma bana son gaba a dangantaka. Amrita sarkar gidanmu ce ko ka yarda ko baka yarda ba. Wannan ta zauna. Ka rasa takarar majalisa da motsawar ɗana guda ɗaya tak. Idan kuma har baka sauya ba, nan gaba ba na ce ga abin da zai iya faruwa ba. Ka yi tunani da kyau ka ba da ba'asi akan auren. Mu je yaro. Kai, ba ka kalubalanci akan me yasa nake da taurin kai ba? Zarra! Hatta mutuwa gudu take. Idan ta hada hanya da mai cikakkiyar zarra. Mu je baba. Sai shu